a tashar mu ta Hausa. Dinta da Hausa TV su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren fim tare da haɗin gwiwar Gidan Film Production su suka yi ruwa da tsaki wajen kawo muku wannan shahararren fim. To yanzu da farko fim din mai bilitin kuke ɗauka ko? Muna ɗaukar fim din mai bilitin. A cikin fim din mai bilitin a mai kika fito? Na fito a Mutum a mai kika fito a fim din mai bilitin? na fito a Bara'atu kamar Firdausi wadda take ɗora Firdausi akan irin hanya dai gurɓatacciya za a ce ko ma me dai akan ta fara harkar bilitin. To, ita baka ce kenan. Kai sosai ma kuwa. Wulin? Ya ga mafin cikin ki? Wala kaɗan ne ba ta kai ba. Kuma mai kwan keke ba ta shawara ta Allah da Annabi. Ita ta shinga shafa wadda ta buga keke a tsura ta akan tafarki da za ta yi bilitin. To ai ka san rayuwar ce dole sai da kwaskwari ma. Allah. Kuma in za su suka ce mata sai da gyara. Sai da kwalliya. Sai. Gaskiya na to yanzu a wanne sun aka yi a cikin fim mai bilitin wanda ya baki wahala kafin ki gabatar da shi. To ni dai gaskiya ba sin din da aka bani ya wahalar da ni. Kice kowanne aka faɗa ki successfully. Haka nake zuba shi. Wani sun aka yi burge ki? To sin din da aka yi burge ni duka ma dai sun burge ni. Baki da wanda ya fi burge ki sosai? Ina da shi wanda na zo wajen Umar Firdausi take cewa Allah dan annabi. Jin wallahi ina magana muna ji wanda sun ne burge ki? To sun din da ya burge ni wanda na zo wajen Umar Firdausi irin take nuna min da ita da baban Firdausi su ko wannan harka da nake shafa mai ina wasu ina jin daɗi ina ke hutawa yana burge su ma suna so su ga su ta fara to wannan shi ya fi burge ni. Suna so su ga su ba a ce kuma ga ki fara har da take maman ne ko kuma a'a? Gaskiya ni ma ban ya sari da yara ma bira suke suna tsokana ta saboda baki amma yanzu kin wanke fata kin tashi fata kin yi jajajir sosai. Gaskiya mutum mun gode sosai da wani ya tattaunawa da muke da ke ga mun za ka allocation din fim mai bilitin a tashar Diza ta Hausa TV tare da haɗin gwiwar gidana da Hada TV suna suka ɗauki ne kawo ku wannan shahararren fim mai suna mai bilitin mun gode sosai ka riga sunan masu kallon ki sunan ki na gaskiya da kuma sunan ki da ke fitowa cikin fim mai bilitin. Sunana na gaskiya Tima B Fafa ko? So sunan kuma da na fito da shi a fim din mai bilitin shine Bara'atu. Mun gode. Na gode. Ina ai sati ban da jira sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bici mai yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna bukata komai rabe dangi ce. Wallahi sai kin yi bilicin. Ita baka ce ita ku fara. A baka ce iri na ai sa ta ki masan sharin. Ka duba hannuna sun yi baki. Ai yanzu man bilitin yanzu muka fara shafa kin kai ko aure muka ki shafa na shafa ku shafe. Ka siyan min da mai din da duk yasa fuska ta canza kala ta yi kuraje ta yi kasbi haka muka yi da kai. Idan kin je gurin Habu yana sai da irin dan kayan dan cikin shi ana gani dan taro dan kumodo. Wannan sitira taka ka daina sawa wannan kayan da kake sawa wallahi doki ake wa kulliya da shi wallahi yaya. Ai doki dan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci. Sake ni na ce miki. Ba zan sake ki.